mai girma gwamna na rantse maka da zatin Allah duk abin da zan gaya maka ban maka sharri ba ko ba zan maka kazafi ba kuma duk ran da ne maka sharri ko kazafi ba na so ka kyale ni kuma billahi la ilaha illa huwa wannan ita ce kalma mai nauyi a cikin alkur'ani mai tsarki izbi 60 na rantsuwa duk abin da zan faɗa a gare ka sai wanda muka yi da kai zan faɗa wani ma ya fi ƙarfin faɗuwa to saboda haka ina ga yan a ci daɗi wuya shi ya faɗa ice ya ce ba zai gwamnati da mu ba ba a hau ba daman ya ce ba zai gwamnati da mu ba in dai kai min approval na ce baka min ba na maka kage na maka kazafi to ka nemi sakamako idan kuma gaskiya na faɗa aka ci mutunci na ni kuma na nemi sakamako na agun Allah ya min sakayya da wa'anda suka zagen da wa'anda suka ce ƙarya nake da karnukan farautar da aka turo na siyasa suke zagi na to su kuma na ce Allah ya min sakayya da ya kalaman kaga na mai da martani Allah ne ya mai da martani al'ummar jihar Kano to a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ne muku sallama irin ta addinin musulunci watan dan jarida dalilai na ajiye makamai na sun kashe kashi daban-daban na farko in dai kana so in ga darajarka in ga mutuncinka in girmama ka kar ka yadda mi alƙawari da kai ka saba kar ka yadda mu kulla amana da kai ka ƙi kar kuma ka zo layin butulci ka ɗauko A'in Jafaru ba za ta yi ba wallahi saboda tarbiyyar mu ta gidanmu ba ita aka koya mun ba wai me ya kawo maganar butulci Hajiya A'in Jafaru yawa yau ba ma butulci ba zunubin siyasa ne mai haɗa da butulci ka ce ka aje mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ka ɗauko Bola Ahmad Tinubu mai girma shugaban ƙasa babu hujja babu dalili ka gane ko babu hujja ba dalili babu hujja babu dalili ya bayyana dalilansa abinda nake so da kai wannan ba dalilan jama'a bane gwamna ya faɗa dalili ne na raɗin kansa in dalilin al'umma ne tunda abba ba shi ya dangwala wa kansa ƙuri'a ya shiga gwamnatin jihar Kano ba talakawan jihar Kano na farko Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na biyu mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso na uku kuma A'in Jafaru nan da ake zagi ake turo karnukan farauta suke mata cin mutunci da kazafi wallahi al'azimu gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ne maka alƙawari ba zan taɓe maka sharri ba a rayuwa kuma ni ba zan zage ka ba saboda in na zage ka na zagi iyayena amma duk abin da afku na gaskiya mun yi shi da ni da kai idan gabarsa ta zo zan faɗi gaskiya ni akan faɗar gaskiya ake turowa daga APC yanzu buhun kusa za mu ta mata kofi APC gandujiya ko kuma APC abba tsallake katanga gandujiya ni ba ba da suna za a kira APC ba yanzu so saboda haka ni duk abin da zan faɗa wa mutum gaskiya zan gaya mai kuma ni ba na shakkar injiniya Abba Kabir Yusuf akan gwamnatinka a turo a ci mutuncin A'in Jafaru wallahi ba na gudu kuma ba na gudun amin kazafi kaga ina so in sanar maka da kai da masu sawar da karnukan farautar zuwan Allah yana kallon ku kuma yana rubuta shi a lauhil mahfuz kuma yana littafi sun rubuta shi ya rubuta shi a lauhil mahfuz daman zai afu kuma yana nan a rubuce a littafin ku ko ku ɗauka kitabihin biya min ko ki ɗauka kitabihin biya sar. Wai Hajiya A'in Jafaru me ya kawo irin waɗannan maganganu da misalai ne ka gane ko ɗan jarida kai tambaya nake baka amsa dalilin saukata aini na ɗauka da na sauka gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi minna farin ciki na bi babansa wanda silarsa zama daidai a rayuwa me ya zama daidai ka samu daraja ka samu mutunci ka samu ɗaukaka a yadda da kai a amince maka yanzu wannan butulcin da aka yi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ka gaya min injiniya Abba Kabir Yusuf da shi da tawagar da suka tafi APC faɗan wanda zai kuma yadda da su a rufe ɗaki a gulla amana na rantse da zatin Allah ba za su kuma samu ba da shi sun shiga jam'iyyar APC har ana lale maraba da zuwan su to kaga yana lale maraba da zuwan su ma yan jam'iyyar suna kuni-kuni an zo za a danne su
ka bari su je su congress din su ta yadda mai girma Rabi Musa Kwankwaso ya faɗa. Ya ce ai ba zo wajen ba, ka tsaya mana ai wata 3 a tsarin kaga yadda za a karke. In dai an ci amana aka tafi, in dai an yi butulci aka tafi, to mu ba mu ce komai ba, Allah ne zai ce komai. Wai ku yi musu fatan alkhairi mana, tunda ya ce saboda ci gaban al'ummar jihar Kano ya koma jam'iyyar APC. To ya yi shawara da al'ummar jihar Kano, ƙarshen fatan alheri shine da muka amince mai muka ɗora shi ya zama gwamnan jihar Kano. Ajina ƙarshen fatan alheri. Kuma da ya ce don ci gaban al'umma, to shikenan tunda demokuraɗiyya muke. Su al'ummar sun yarda, ya yi shawara da su da wa ya zauna. Ai da shi da 'yan tawagar ta yi raga suka tafi. 'Yan tawagar a ci daɗi wuya. Ka san akwai daɗin da zaka ci shi kana jin daɗi, akwai daɗin da zaka ci shi a cikin wuya. To wallahi tallahi ina gaya maka, wa'annan 'yan tatsosa 'yan tawagar din sunan su 'yan a ci daɗi wuya. Ina mai tabbatar musu. A'in Jafaru kafa a ce hasada kuke masa irin ta siyasa. Ai da hasada za mu yi masa, da ban sai da raina, kaga na narka dukiyata, na sai da raina, na ɓata lokaci na, ka gane, na rike mar amana. Kuma yanzu wai ni ce bakiya, wai ni za a zo a tasa, wani za a zo a zaga gida da daji, Allah ya sauke. To amma ni duk zagin da za a yi min ban ce komai ba, Allah ya shiga min yakin, kuma ba zan taɓa cewa komai ba. Kuma na rantse maka da girman zatin Allah, 'yan jihar Kano ina rantse muku da girman zatin Allah, wallahi in dai ba zuwa aka yi wa A'in Jafaru kazafi kamar yadda aka yi mata kazafi. Ka gane ko, wallahi da abin da za su yi ba zan ce musu uban ba, Allah ne zai ce musu, ya ce musu. Don haka nake gode wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan social media da 'yan media na rediyo, saboda kaga da ya ce sai suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da shi ba. To ya sa a duk mutumin da yake ƙaunata ban tashi daga kan sallaya ban yi masa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Abin da zan biya muku sai dai in yi wa annabi salati a madadinku, in ce gashi nan ɗaukakin 'yan jihar Kano, wannan salati da na yi Ubangiji ya rabbul alamin ya haskaka muku shi ranar gobe a kabarinku. To shi yasa nake, saboda haka nake so in gaya wa shi mai girma gwamna, ka gani ba zan fasa faɗar gaskiya ba, kuma ni baka taimaken ba, ba zan taɓa cewa ka taimaken ba, kuma ni in ka tashi ba taimako na za ka yi ba. Ka gane, ina ma haƙoƙina da na kashe, iya kuɗi na kaɗai da na kashe a wannan tsarin, kyashi ba zai bari a miƙo min ba. Wai wannan haƙoƙi ana ganin gwamnati ta ɗauko ki ta baki mukami, kuma da ta ɗauke ni ta ba ni rayuwar ki ta sauya. Wace rayuwa ce ta sauya? Abba ya same ni mai arziki, ya kuma ci arzikin da kuɗin na iba na mai kamfen dukiyata da ta marayu. Tun da nake 'yan jihar Kano, tun da aka kafa gwamnati sai da aka yi wata 7, kai sai da 'yan social media suka dinga ɗora hotuna na suna trending. Kai Abba bai bani advisor ba, kuma daman advisor nan a rubuce take, an rubuta ta, an ajiye ta, kasan da za a yi mukamin. Sai aka shiga ɗaki, sai aka rufe kofa da mai girma injiniya Rabi Musa Kwankwaso da mai girma Comrade Aminu Abdulsalam da gwamnan jihar Kano. Sai aka ce duk wa'anda suka yi wahala a ɗauko su. To ni ai Abba ma ya manta da suna na, sai da Comrade A'in Jafaru. A ina ya manta da Deputy gwamna kwarai kwato, ai ko ne ya girmi kaka. Ni Abba ya ma manta da ni ai. A ba da rabon mukaman. Sai da mai girma Comrade Aminu Abdulsalam ya ce A'in Jafaru me matsayarta. Shi ka san mai girma Rabi Musa Kwankwaso zuba musu ido ya baya cewa uffan, idan sun cewa na ice ya dace, in sun cewa na ice ya dace, in sun cewa na ice ya dace. Iyalinsa shaida ne. Ita ta fara kira na ce mata wallahi na sauka ta gaya masa ba zan yi ba. Aka kira ni, aka babba ni haƙuri, aka ce ba haka bane, aka bani mukami nake ɗaukan albashi. Na rantse muku da zatin Allah 'yan jihar Kano, naira 10 idan Abba ya taɓe min approving, to na yadda i ƙaryata ni, ai ba ai wa gwamnati sharri. Ni yanzu na gaya duniya mai girma gwamna, baka taɓe min approving ɗin naira 1000 ba, kai naira 10 a rubuta ta, a rubuce approval ce babu ita. Baka taɓe min ba. Allah tsaya ɗan jarida. So saboda haka in kuma kayi min na ma ƙarya, naga wata ma cewa ta Allah ya isa bata yafe ba ƙuri'arta, ka ɗauki matakin jami'an tsaro. To kuma ni tun da sharri na maka kayi min approval ɗin nan ban maka ba, ba za a kunyata ni a duniya ba,
saboda Allah a kamo ni ga approval din da kai min na karyata. Office ɗina advisor ce on positive propaganda to the governor office. Kai ka ɗauko kuɗin ka bani ko ko SSG office ka kai aka ban, waye danƙan a cikin ku. To saboda haka ina zaune a raye. Kuna keɓewa da gwamna din ba a san alkhairan da ya miki ba. Abinda nake so da kai ɗan jarida, in Abba ya taɓe min wani alheri ni da shi daga ran da ya hau gwamnati, in ya rufa min asiri wallahi ban yafi ba. Karfan asiri, in dai karfan asiri ban yafi ba. In mun taɓa zama ni da kai ka ɗauko alheri na 1000 ka ce gashi na tafi, yaushe ma muka zauna da shi, kai ka isa ka ganshi tunda baya kaunar ka a tsarin siyasar. Ai ya faɗa ba zai gwamnati da ni ba, ni kuma na ce na tafi, idan a irin garan tsaransa ice ba a yi ba. Ka gane da Sunusi Siraja Kwankwasa aka yi. Idawo sannan bayan wannan magana da kwana 7 aka ɗauki mukami aka bani. Ka gane to mahaukatan miliyoyin kuɗin da na kashe suna ina. Mukamin da ya ɗauka ibani advisor kafin kwana 3, 4, 5 ya ƙare saboda jama'ar da nake tare da su. Amma ba saboda ci gaban jama'ar kika bi tsarin ba har aka zaɓi gwamna? Ita ai idan za a baka mukami ya danganta abu 3: jajircewarka, sadaukarwarka, amanarka, kamanta gaskiyarka, yawan al'ummarka. To wannan ina faɗawa ne wa'anda suka biyo ni ko local gamma da 'yan uwa da dangi da na jihar Kano, kar su zage ni su ce na samu wani abu ban basu ba. To kwandala ba a ban ba, kuma ina daɗa sanar musu da cewar su sani mahaukatan miliyoyin kuɗin da na kashe wa Abba yau in ya ɗauko su yaban, to ba zai iya biya na amanar da na rike ma ba zai iya biya na sadaukar da raina da ya biya da Allah karka katse ni, ba zai iya biya na dukiyar da na kashe ba. Ka gane, kuma gwamnati za ta iya, amma kyashi ba zai bari aban ba. Sannan kuma in har zai iya biya na amana da sai da rai da na yi, to kuma batancin da aka dinga sai mun a min kasafi, a ce mun karuwa, a ce mun iska, a ce mun dabba, a zagi uwata, a zagi ubana. Wasu 'ya'yan da ba na aure ba ma ha aure suka zagi aure na. Kuma duk mutumin da zaka ga ya zagi aure, ya ci mutuncin aure, wallahi tallahi da ayat tambaya a cikin lamarinsa. Au ba aure ne ya haife shi ba, an samu wata tangarɗa. Ka gane? Saboda haka ɗan jarida, ni na so in faɗa, ina gaya maka gwamnan Kano, wallahi duk cin mutuncin da zaka turo Hajiya A'in Jafaru gida da waje, na rantse da tsarkin mulkin Allah ba sai daman ba. An yi wa mai girma Rabi'u Musa Kwankwasa bare ni. Abu 3 ne ya ɗora ka a kujerar gwamna: na farko Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su rubuta maka a lauyin ɗansu. Amma sila zaman ka komai mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda kake ma'aikacin gidan ruwa kana ɗan kuito kuke tare, ka dinga samun promotion, dinga yaban hankalinka inda aka je zai magana ka, da ya tafi siyasa ya ce a ɗauko ka. Kenan dai mutumin kirki ne kai, mai amana. Ai mu ba ma cewa bai cancanta ba, wallahi tallahi kan Abba ya koma APC ya cancanta akan komai. Kuma da bakina nake ihu ya rike amana, kuma wai dan ya tafi APC yanzu ba zan canja ba. Ni ai ba butuli bace, ni ba ciki bace mai manta kyautar jiya, ba na butulci, ba na cin amana, kuma ba na karya alƙawari, kuma ni ba ciki bace mai manta kyautar jiya. Wai wasu halaye ya canza, ba kya gani a gurin jagoran ya koyi irin waɗancan halaye na siyasa? To kai dan jarida, ni ma ne maka tambaya kamar yadda kai mun faɗi halayen da ka sani wanda ya koya a gurin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Misali, ai ya ce shekara da shekaru suna tare, kuma shine uban gidansa a tsarin, yau kuma gashi kuna zargin shi da wasu halaye waɗanda kuka ce a baya ba haka yake ba. Wallahi a baya Abba ba haka yake ba, saboda ina zargin abu biyu: ko buƙatar mutum da son zuciyarsa raɗin kai, ko makiyasin cimmar. Ai biyu ɗaya ne. Ko barin ga maka wata magana guda ɗaya. Yanzu uwa da ta haifi 'ya'yanta, wannan ya zama ɗan daba, wannan ya zama ɗan shaye-shaye, waccan ta zama 'yar kwalta, Allah ya kiyaye misali nake. To ya tai da su, kana nufin shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya isa ya canja masa wata son zuciya ta buƙatar raɗin kai? Har da canja mai ba. Ka gane? Saboda haka ɗan jarida, ni duk mutumin da zai fito ya bugi kirji, izo zagi A'in Jafaru,
akan Abba Kabir Yusuf wallahi mahaukaci da ke kallonsa. Allah da duniya su ne shaida abin da na bar.